da zuwa. Wai daɗi sai har ne kamar juna, mai kamar kaifi ya futa gurin zafi ne. Wai daɗi sai har ne kamar juna. Wannan fasihin mawaƙin kuma jaritaccen mawaƙi kuma fitaccen mawaƙi wato Hamisu Breaker yana shirin wato sakin sabon album a wannan shekara. Sanin kanku ne cewa wato fasihin mawaƙi Hamisu Breaker kowace shekara sai ya saki sabon album. To a wannan shekara dai har yanzu mun ji sa shiru bai saki sabon album ba, amma kuma ya fito ya yi wa masoyansa bayani akan cewa zai saka musu album a wannan shekara. Kuma na tabbata cewa in dai har Hamisu Breaker wato ya dau alƙawari yana yin kokari domin ya ga cewa ya cika masoyansa. Na tabbata cewa tunda har Hamisu Breaker ya ce zai fitar da wannan album a wannan shekara ta 2022, to na tabbata cewa zai cika masoyansa alƙawari sannan kuma zai fitar musu da wannan album. Idan ko duba wato Hamisu Breaker ya yi kala waƙoƙi daban-daban wanda na tabbata cewa in dai har ka ji su za ka yaba da su 100%. Duba da ganin cewa dama Hamisu Breaker ba wai karamin mawaƙi bane, mawaƙi ne wanda wato arewacin Najeriya an san da shi da mafaɗin duniya baki ɗaya. Lalle ya cancanta wato a jinjina fasihi kuma hazikin mawaƙin Hamisu Breaker. Duba da ganin cewa ya yi waƙoƙi kala daban-daban kuma ya yi waƙoƙi da dama wanda duka wanda ya ji su wato sai ya yaba da su 100%. Idan kuma dubi wato kalan waƙoƙin da ya fitar a wannan shekara, ya fitar da irin su ɗan dako, har abada, jinin jikina, dukansu yan kwaduwa za a cewa wato waƙoƙi ne wanda fasihi kuma haziƙin mawaƙi wato Hamisu Breaker ya fitar da su a wannan shekara. Na tabbata da cewa a yanzu haka wato wayannan waƙoƙi da Hamisu Breaker ya fitar da su a wannan shekara miliyoyin mutane sun kalla. Kuma na tabbata da cewa in dai har kana bibiyarsa ko kuma kana na ɗaya daga cikin masu bibiyarsa, na tabbata cewa a yanzu haka ka kallo wayannan waƙoƙi wato da fasihi kuma haziƙin mawaƙi wato Hamisu Breaker ya saki. Akwai ina dai wato Hamisu Breaker ko kuma ce waƙoƙin Hamisu Breaker suna matuƙar trending sosai da sosai. Idan kuma dubi wato irin su Najeriya, Libya, kamar da Chadi, za ku ga cewa waƙoƙin Hamisu Breaker suna matuƙar yawo sosai da sosai a wayannan ƙasashe. Domin ba wai a iya nan wato arewacin Najeriya bane ake jin waƙoƙin Hamisu Breaker, har da ƙasashe irin su Nijar, kamar Libya da kuma Chadi. Amma dai za mu iya cewa wato Hamisu Breaker ya kasance ɗan nan gida wato Najeriya, kuma a nan Najeriya yake harkar waƙoƙinsa, kuma mutane da yawa suna yabawa da waƙoƙinsa. Domin a yanzu haka wato Hamisu Breaker yana da dubunnan masoya wanda a wannan tasha ta mai albarka mai suna Tambarin Mawaƙa ba za mu iya lissafo muku wato sunan wayannan wato masoya na shi ba, domin suna da yawan gaske. In dai har muka ce wato za mu kawo muku su a cikin wannan tasha ta mai albarka kuma za mu lissafa muku yawan su, to na tabbata da cewa wannan bidiyo zai yi tsayi sosai da sosai. Amma ku dai abin da muke so da ku kawai, idan yau ne farkon ziyartar ku wannan tasha ta mai albarka ko kuma wato kun kasance ɗaya daga cikin masoyan wato Hamisu Breaker, muna roƙon ku da alfarma da kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararra domin ci gaba da samun sababbin ayyukan mu akai-akai, sannan kuma a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Tambarin Mawaƙa. Duka dai anan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Kada ku manta ku yi mana comment na tambaya, ƙorafi, yawa ko kuma cin gyara. Mun gode sosai da sosai, sai mun ƙara haɗuwa ku a cikin wani sabon bidiyo. Ku ci gaba da kasancewa da Tambarin Mawaƙa a koda yaushe, domin anan ne za ku ci gaba da samun sababbin ayyuka na fasihi kuma haziƙin mawaƙi wanda aka fi sani da suna Hamisu Breaker. Mun gode sosai da sosai.